ku ban kiɗan ɗan zaure dodar. Ranar wanka babu ɓoyen cibiya. Baba Kamaye, me ya faru? Magana ce akan Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura. Shin wane ne Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura? Za ku ji a gaba. Haifaffen ina ne? Duka za ku ji shi a gaba. Wacce irin gwagwarmaya ya sha a rayuwa? Ku bi mu bashi. Menene matakin iliminsa? Hakika wannan babban magana ce amma mu haɗu a gaba. Wani guraben mulki ya taɓa riƙewa? Da sannu ku biyo mu bashi, za mu biya ku a gaba. Yaya dangantakarsa da al'umma take? Turƙa shi. Ku dai bi mu bashi, za mu haɗe a gaba. Mecece aƙidarsa? Tabbas za mu haɗu da ku a gaba. Wace irin gwagwarmaya ya sha da faɗi tashi a harkar sana'o'insa? Duka dai ku tara a gaba za ku ji bayani dalla-dalla. Menene cikar burinsa ga al'umma? Su ma dai ku bi mu bashi a sannu a hankali duk za ku ji komai. Menene dalilin shigowarsa harkokin siyasa? AA Zaura za ku ji a gaba. Yanzu wani gurbi yake nema a siyasa? Hodija za ku ji a gaba. Irin ta goma shi AA Zaura ya yi al'ummarsa da ba za su ji fargabar bashi wakilcinsu ba. Duka za ku ji su a cikin ƙulle-ƙullen tarihin AA Zaura. To idan ku haka ne, sai dai mu ce da al'umma Kano ta tsakiya san barka, domin sun samu mai yi tun kafin lokacin ya yi. AA Zaura alhairi ne. 2023 amsar ita ce AA Zaura. Alihi ka sa sahabai duka sun karanto, mata haɗa ka sa jikoki yatattu. Rabu sa da mu da ɗan zaura akwai buƙatu da dukansu masu cewa